shi dai abin da na sani ne shi giya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada Allah ya nuna masa ba a ci giya ba a talla amma bara kan ai masallaci ma wajen mabarata ne da ba ya bane su je su baran su ko kuma wa masaila falatan har ba wani inda aka ce a hana mabarata bara boko ce kai da bariki irin nan Abuja ba su san damuwa suna son su ga abu tsaf-tsaf su ga abu da kyau ba su san ganin damuwa wannan ne kawai shine gaskiyar magana amma in ba su san haka sai su samar da office su samar da tsari wajen da in mabaracin yazo zai je wajen ai screening ai abincike shi a tabbatar da gaskiyar bukatun sa a duba abin da ake da shi a bashi ba a yi ko an ce an samar duk suna ne ba a yi wallahi yanzu cikin mu nan wane ne kowane sati yake aje kuɗi a wani waje na a taimakawa mabukata babu babu sola kawai ka bar mabukata zo su tambaya ka bar mu da su in sun tambaye mu muna da shi mu ba su in ba mu da shi mu fushi Allah ya yafe mana kenan kawai mu fushi mu fada in sun dame mu Allah ya yafe mana amma wai a ce kada mabaraci ya tambaya ko kada mai tambaya ya tambaya a masallaci ni ban san inda wannan ya samu asali ba malaman malikiya ma ba sun ce ruwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai tashi ya sallah yana khutuba dan mutane su ganshi su bashi sadaka bane sura gaskiya kawai mabukaci a bashi illa kuma shi mabukacin kar ya mai da abin sana'a ya dami mutane ba mabukaci ba mai sana'an bara ba ka san mutane biyu ne daban-daban mabukaci na gaskiya ba mai sana'an bara ba a bar mutane da Allah idan mutum yana da bukata yazo ya tambaya kila ya sami wanda Allah zai sa ya taimaka mishi ya mishi maganin matsalar sa in kai baka bashi ba karka hana shi ya tambayi wadanda za su bashi a masallaci irin barkancin da ake yanzu a masallatai ba ya da wani asali a addini ba mu san ganin mabarata suna son su ga har sahu ma da sahun attajirai da sahun an koma sai ka ce wani wajen ibadan bai da wani asali a addini ba wani bambanci ba wani babba da wani karami a masallaci kowa daidai ne kawai illa dai kawai saboda kila tsoran irin kaman barayi yan sane da meye da sauransu a kula ayi abin da za a kula da wannan ko tsoran masu amfani da dama kuma yanzu mutun nawa ne suke zuwa da babban rigan da kwalliya da meye sune ainihin mabaratan gaskiya sun san shugaban kasa masallaci kaza yake sallah ko minista masallaci kaza su dan kullo bukatar su a takarda suna jiran ya zo su mika mashi kuma ga su ana jan su ma a mota kila har da orderly ma su ma ko shi wannan ba bara bane shi ma bara ne bara ma haramtacce shine ma baran da za a hana a masallaci ba baran mabukaci ba shi ga mabukaci ai gara a bar shi ya baran shi a bashi ka addini fa wallahi wani abu daban ne in aka kalle shi a biya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mutum 300 da wani abun da suke kwana a masallaci zamanin manzon Allah ahlus sifa duk mabarata ne fa talakawa ne wanda ba su da abinci ba su da yanda za su yi kuma su ne wanda Allah subhanahu wataala ya ce manzo Allah wasbir nafsaka ma alladhina yaduna rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu din wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu fa kana amruhu furuta su ne saboda haka ba wani dalilin takurawa in ba za ka ba su ba ka kyale su ka kyale su su nema wajen wanda zai ba su ya ba su kai baka ba su ba kuma ka hana wani ya ba su zaluncin yayi yawa ni na rasa fassara wa masaila falatan har a wajen waɗannan mutanen na rasa wallahi wai ya suke fassara aya na rasa ba wai muna encouraging ai bara bane shi mabarace kullum a gaya masa kar ya bara yayi sana'a ya nemi yanda zai yi ya ci yayi kaza ya ne kullum karatu ga mabaraci shine kar ya je ya bar yayi duk abin da zai yi amma kar ya roka amma shi mai bayarwa wanda aka riga aka yi wa bara to ba inda aka ce kai kuma ka hana ko karka bayar ko kaza kuma sannan akwai mutumin da ba fa yanda zai yi sai ya roka ne duka hila ta kare mashi sai dai ya roka akwai wannan mutumin duk da suna da karanci mafi yawan yanzu masu bara baran sana'a ne da kuma baran mutuwan zuciya mafi yawa wannan gaskiya ne to amma kasancewa ba za ka iya bambancewa da kuma baran wanda aka cuta dan da aka kora shi titi ya je ya bara ga baban shi yana can yana kwance kaga shi wani baran wanda aka cuta ne ba inda shari'a ta ce a tura yaro ya bara ga iyayensa wanda Allah ya wajabtawa ciyar da shi su haife shi jefa shi titi
haramun ne wajibin su ne su ciyar da shi har ya kai lokacin da zai dogara da kansa wajibi ne a shari'a sai dai su ma kuma in suka ce su ma wajibin hukuma ce tawaffara musu abin da ya kamata tawaffara musu ba tawaffara musu ba su ma ba su ƙarya ba ina fata an fahimce ni so da haka a takeice dai maganan wai bara a masallaci duniya ta zama komai kuɗi yanzu idan kace zaka dauki nauyin wanda zai musulunta yazo yi karatu to kawo duk mutun ɗaya a sati kila sai ka aje wata akalla 2,500 zuwan shi da komawan shi da abincin sa idan ka bude wannan kofan daga nan zuwa rana ita yau zaka sami mutun 500 to kuma ba wanda zai baka halin da ake ciki fa kawai la haula wala quwata illa billah la haula wala quwata kawai kar a bude ai ta barin abubuwa dai Allah ya rufa asiri ya bada yanda za a yi ina fata an fahimta ina yawan fada mutane ni to wannan ba komai ne zaka fadi on air ba Allah ya kyauta amma abubuwan munin su muna da akwai makaranta da wasu suka samar a Kaduna musamman ta sabbin musulunta da yanda za a rike su a karantar da su da me amma dole sai da kuɗi waye zai bada kuɗin da zai dauki nauyin sabon musulunci akalla kowanne mutum yana buƙatar akalla kace 50,000 kowanne wata akalla abincin sa da sauran primary bukatun sa dan ya koyi addini akalla ka ma san dai 50,000 kila yayi kada to mu ce akalla 50,000 to mutum nawa ne suka je suka ce ga 50,000 dan a dauki nauyin za su iya shekara biyu ba sami wanda ya kawo kobo 50 ba shekara biyu ba sami wanda ya kawo kobo 50 ba 50,000 ba dan a dauki nauyin sabon musulunci amma ana nan ana zagi an ki taimakawa ko ba a kaza ana ta criticizing amma in ka san halin da wanda suke cikin maidan din suke ciki sai kai musu kuka yanzu project ne aka fara na daukan nauyin saboda wannan matsalan a rika cewa mutane ba malamai suna koma wani addini aka ce okay za a rika daukan nauyin malami a cikin communities yana zuwa yana karantar da mutane a dauki nauyin shi in ka dauki nauyin mutum daya ka rika biyan shi albashin da bai wuce 40,000 ba a wata 30 zuwa 40 a wata akwai wanda suka dauka suka ce sun dauka a dauki mutum adadi kaza kamar mutum ya ce ya dauki mutum 10 a dauka din tun daga ranan ba ruwan shi a baki ya fada ba zai kara kula ku ba sai ya maida ku mabarata kun fara yau ku kira shi gobe ku kira shi yana kashe muku waya ya dauka din an dauki mutanen suna koyarwan amma ba ruwan shi kuma sai gobe in ya ganka da mota ya fara karama ku mullaku dan me za ku rika shiga waɗannan motocin ban san ko an fahimci matsalolin ba so irin waɗannan humum din irin waɗannan damuwan da ake ciki na al'umma sai an maida kai mutun ya zama kaman wani karamin mahaukaci kila a ƙarshe sai ka zama abinda zaka ci zaka dauka ka ba malaman su je su koyar so matsalolin al'umman mu fa bacci muke yi akramakallah bacci muke mun dai iya magana kawai matsalolin yanzu me ye wahala cikin wannan me ye wahala cikin daukan malami ɗaya in kai ba za ka iya zuwa ka koyar ba ka dauki malami ɗaya wasu sun dauke maka bibiyan sa da kula da aikin da zai yi da komai da tabbatar da yana aikin kai ka biya shi albashi biya shi direct to his account daga naka account ne su kula maka da aikin mun kasa akwai manya da za su kira ka wallahi wannan matsalan ka zaka za akwai babban mutum billionaire wallahi alazim yace zai yi a dauko mutane a tattaro akai aka gama komai daga nan shikenan kuma ko an kira shi a waya number busy sallu ala nabiyil karim allahumma salli ala